ni ban gaji ba. Babban shuya aka yi ne wasan garin Maradi ranar 3 ga sallah ne da 4 ga sallah. Ranar 3 ga sallah zan yi wasa a filin balo na nan garin Maradi. Ranar 4 ga sallah kuma zan yi a park naturals na bayan turbin. No, karka damu mutanen Maradi masoyanmu ne, a ci gaba da gaya musu kawai. Ban ɗauki wa maza ba, ban ɗauki wa mata ba, yara manya kowa kawai ya fito, kawai kowa ya fito. Kai sai da su ai, ka sani sai da su, babu su ai babu mu. Kai akwai kyakkyawan shiri wannan karan, wasan ya bambanta da irin wanda ake na nan park naturals na 4 ga sallah ai VIP ne. VIP akwai big boys ai, ka sani a Maradi ai, akwai big girls na sani kowa zai fito kuma insha Allah. So Allah ya ba mu sa'a. Na gode babban show. Right, na gode.